الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك اللهم انفعنا سل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح بن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل آتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يهمى الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الله بن عمرو بن العاص صحابي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا روايته وانا حديثي وانا الامام الحاكم يا انغنتا هكذا مرغاي محمد ناصر الدين الالباني الله يجي كانسا ودوب السلسلة الصحيحة حديثي ندبو دا دريب يرد تمانين دا عبد الله بن عمرو بن العاص يتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مزان الله يتي إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب فاسأل الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم مزان الله يتي مسحبي للي إيماني yakan tsufa a cikin zukatunku har ma yakan zama kaman tsumma inji annabi Muhammad imani yakan tsufa a cikin zukatunku har ma ya koma kaman siffa ta tsumma wannan yake gwada cewa imanin mutum yakan lalace don haka manzon Allah yace fas'alullaha ta'ala an yujaddida al-iman fi qulubikum ku rika roƙon Allah madaukaki ya sabunta imani a cikin zukatanku a koda yaushe abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi innal imana yabli fil qalbi kama yabli thawb wa asbaha qadiman imani yakan tsufa yanda ka san kaya wanda kake sawa yau da gobe wannan kaya saboda dadewa yakan kode har ma ya tsufa annabi sallallahu alaihi wasallam yace haka nan imani shi ma yake na haka akwai bukatar ku rika roƙon Allah ya jaddada imani a cikin zukatanku wannan umurni ne na annabi Muhammad manzon Allah yace fas'alullaha ta'ala an yujaddida al-iman fi qulubikum ku rika roƙon Allah madaukaki ya jaddada imani a cikin zukatanku to idan dai kana cikin mabiyan annabi Muhammad akwai buƙatar ka yarda da wannan magana ta manzon Allah sannan kuma ka dauki umurnin sa yanda annabi ya bada labari cewa imani yakan tsufa ka yadda da wannan magana ta annabi Muhammad sannan kuma ka dauki umurnin manzon Allah ka rika yin addu'a Allah ya jaddada imani a cikin zuciyarka Allahumma jaddidil iman fi qulubina amin wannan ita ce nasihar mu ga ƴan uwa a wannan gari mai suna Acida a wannan rana ta 22 ga watan safar hijira na da shekara 1431 jama'a aqida ta ahlus sunna ita ce imani yakan karu a zuciya kuma akan samu lokacin da imani yana raguwa al-imanu yazidu wa yanqusu imani yana karuwa a zuciya kuma akan samu lokacin da imani yana raguwa babu shakka wannan ita ce aqidar ahlus sunna ka duba littafin malamanmu na farko kaman as-sunna littafin Abdullah ibn Ahmad shekarar 1190 da mutuwa yanzu Allah ya ji kanshi haka nan littafin al-ajuri
kitabu shari'a wanda ya rasu hijira na da shekara 360 shekararsa 1071 da mutuwa yanzu Allah ya masa rahama haka nan sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a littafin Allah lika'i ya rasu hijira na da shekara 418 shekarunsa 1013 da mutuwa yanzu da kuma littafin da ake kira shi'aru ahli ashabil hadis littafin abu ahmad al hakim shekarunsa 1053 da mutuwa yanzu har ma fathul bari littafin ibn hajar al asqalani a mujallal na farko shafi na 9 ka duba ma'arijul qabul mujallal na 3 shafi na 4000 da majmu'u fatawa na muhammad ibn salih al uthaymin Allah ya masa rahama mujallal na farko shafi na 49 duk inda ka zagaya zaka dawo ka tabbatar da cewa lallai aqidar ahlus sunna ita ce tabbatar da maganar annabi muhammad imani yakan karu a zuciyan bawa kuma akan samu lokacin da imani yana raguwa akwai littafai da dama wanda malaman sunna suka yi maganganu a kai kama daga malaman sunna na farko har zuwa na yanzu me yasa aka ce imani yana karuwa a zuciya kuma akan samu lokacin da imani yake raguwa an yi la'akari ne da hadisan annabi muhammad misalin su shine wannan hadisin da ya gabata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace imani yakan tsufa a cikin zuciyar bawa akan samu lokacin da imani yana tsufa yadda kayan da ake sawa yake tsufa ga hadisai da dama misali akwai hadisin da ke cikin littafin ibnu abi asim kitabu sunna hadisi na 227 yana cikin zilalul janna fi takhriji sunna littafin muhammad Nasiruddin al-Albani mujallal na farko shafi na 102 hadisin ya inganta daga annabi muhammad manzon Allah yace masalul qalbi kamathali rishatin bi ardin falatin misalin zuciya kamar gashi ne na tsuntsu yanda ya taho a wata riwaya annabi yace innamal qalbu min taqallubihi me yasa ma aka kira zuciya da suna alqalbu da larabci saboda yawan juyawarsa zuciya ba a tsaye take ba yadda manzon Allah ya faɗa haka nan turawa su ma sun tabbatar da shi zuciya tana kadawa inji annabi muhammad innama sumiyal qalbu min taqallubihi manzon Allah yace innama masalul qalbi kamasali rishatin mu'allaqa fi asli shajara misalin zuciya kamar misalin gashi ne na tsuntsu yana makale a gindin wata bishiya sannan kuma a fili a daji yuqallibu harrihu zaharan li batnin annabi sallallahu alaihi wasallam yace wannan gashi sai guguwa tana kada shi tana juya shi ta juya cikinsa ya dawo waje annabi ya ce to haka nan zuciyar dan adam take ka duba sahihul jami'i sagir hadisi na 2364 ya ma fi haka dan ku annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya yake cewa la qalbu ibni adama asra'u taqalluban min alqidri idha tajma'at galayana idan kana son ka san yadda zuciyar dan adam take da saurin juyawa to ka dubi tukunya idan an dora ta akan wuta inji manzon Allah lokacin da aka zuba abin da za a dafa a cikin tukunya misali ruwa a lokacin da yake tafasa manzon Allah ya ce ka dubi saurin juyawansa wannan misali ne daga bakin annabi muhammad ka duba zilalul janna mujallal na farko shafi na 102 a wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam
yace la qalbu ibni adam ashaddu inqilaban min alqadri idha ijtama'at galayana yana sahihul jami'i saghir hadisi na 2147 zuciyar dan adam saurin juyawanta yafi na saurin juyawan ruwa dake cikin tukunya a lokacin da ya tafasa yanzun nan dan adam yana musulmi an jima kadan ya zama kafiri la ilaha illallah akwai mai tsira ka duba silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 2268 annabi yace ma min alqulubi qalbun babu wata zuciya daga cikin zukata na yan adam inji manzon Allah babu wata zuciya illa walahu sahabatun ka sahabatil qamar yanda ka san in wata ta tsaya akan samu gajimare ya rufe haskenta annabi sallallahu alaihi wasallam yace to haka nan zuciya take بينما القمر مضيء إذ علته صحابة فأظلم غاوتا كانا كلنتا أنجما كدن سيغا جماري يشيغا تكاننكا دا إتا ياروفي حسكيانتا إذ تجلت أنه فأبا چنجما وا غا جمارين ينا متعا وا سيكا هنجي واتا النبي يجي حكا زوچي يطن أدم تكي ونلوكا جي زنبي يكا للو بيتا wani lokaci zuciyar nan takan samu haske dan haka zuciya ba a tsaye take ba juyawa take manzon Allah yace don haka ku rika roƙon Allah fas'alullaha ta'ala an yujaddida al-imana fi qulubikum ku rika roƙon Allah madaukaki ya jaddada imani a cikin zukatanku akwai hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As yace ya ji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna quluba bani adama kulliha baina usbu'ain min asabihi ar-ru'aman yuqallibuha annabi sallallahu alaihi wa sallam yace zuciyar yan adam baki dayan su suna tsakanin yatsu biyu na Allah madaukaki yana juya su yanda Allah ya ga dama haifu ya sha don haka yasa annabi ya lazimci addu'a اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا الله مي جيجو يزكاتا كجيو زكاتم ستبتا اكن بييا غريكا حديث ينا cikin riwaya ta al-Imam Muslim hadisi na 2654 don haka aqidar ahlus sunna ita ce imani yakan karu a cikin zuciya kuma akan samu lokacin da imanin yana raguwa yazidu bi ziyadatil amali wa yanqusu bi nuqsanihi imani yana karuwa a zuciyar bawa idan bawa ya ƙara aiki sannan imanin yakan ragu a lokacin da bawa ya rage aiki da zaka dubi alqur'ani zaka samu ayoyi da dama waɗanda suke ishara ga haka misali aya ta 4 ta suratul fath Allah yace huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim wa lillahi junudu as-samawati wal ard وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ الله shike saukar da nutsuwa a cikin zukatan masu imani Allah ka saukar mana da nutsuwa a wannan taro هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ Allah shi ya saukar da nutsuwa a cikin zukatan masu imani me yasa Allah ya saukar musu da nutsuwa liyazdadu imanan ma'a imanihim saboda su sake ƙara samu imani a tare da imanin da suke da shi Allah madaukaki ya saukar musu da nutsuwa don su dada samun imani ashe imani yana karuwa a cikin zuciya walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima
rundunonin sammai da ƙasa duka na Allah ne. Runduna ta mala'iku ta Allah ce, runduna ta masu imani ta Allah ce. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani, Allah mai hikima ne. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحت النار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات للي الله زي شغل دا ماسو إيماني مزان سو دا ما تنسو الله كسامنا چكي زي شغل دا سو جنات تجري من تحتها الأنهار جدا جن الجنة ودن دا قورموكي قدانا كركشن سو الله زي شغل دا ماسو إيماني جدا جن الجنة أرانا تاشن كياما خالدين فيها سنا ماسو وما جدا الجنة ويكفر عنهم سيئاتهم كما الله زي كنكره مسو لايفكان دا سكي يغافر تامسو وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. وانا اوجان الله ربوني مي جرما اچي مكو مرباوة تا تبت اتشي الجنة. اكوي مالا من دا يي شرحا ما لتافن ابن القيم الجوزية دا اكي كرس النونية قدوب شرح النونية لابن إيسى مجلل النبي شافي نتريد أربعين يدوكو مغانا تاوان مالمي چكم مالما فرقو. وانا مالمي يكي چيوا من فقه الأبد أن يتآهد إيمانه ينا دغا علامة چيوا متن ياسا مفهمتر الديني أترز دشي ينا تقو قرن جار إيمان سا إدن دي كنا دفهمتر الديني to dole a samu kana kokarin gyara imaninka. Wa ma yanqusu minhu, kana la'akari me ya ragu daga imanin naka. Wa min fiqh al-abd an ya'lama ayazdadu ilmuhu wa imanuhu aw yanqusu, yana daga alamar cewa mutun ya samu fahimtar addini a samu mutumin nan ya san lokacin da imani ya karu a zuciyarsa kuma ya san lokacin da imanin ya ragu. Alama ce da take nuna cewa mutum ya samu fahimtar addini, ya san lokacin da imani ya karu a zuciyarsa kuma ya san lokacin da imanin ya ragu. Domin abu ne wanda ke zahiri, malamai sun faɗa suka ce al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyada datil amali wa yanqusu bi nuqsanihi. Lokacin da ka ƙara aiki, to a wannan lokaci imanin ka dada ƙaruwa yake. A lokacin da ka rage aiki, wannan lokaci imanin ka raguwa yake. Malamin yake cewa to idan mutum yana da fahimtar addini, za a samu mutumin nan ya san lokacin da imaninsa yake ƙaruwa kuma ya san lokacin da imaninsa yake raguwa. Wa inna min fiqhi ar-rajuli an ya'lama nazghati ash-shaytani an anna ta'tihi, yana daga alamar fahimtar addini ga musulmi ya san irin fisga da shedan ke masa. Domin babu dan adam wanda shedan ya bar shi, kama daga malamai zuwa ga jahilai. Idan kana da fahimta, inji wannan malamin yace, zaka gane lokacin da shedan yake maka fisga, lokacin da imaninka yake karuwa da kuma lokacin da imaninka yake raguwa. Allahumma jaddid al-iman fi qulubina. Jama'a, akwai alamomi da suke gwada naqasar imanin bawa. Akwai alamomi waɗanda in ka lura da su, to babu shakka ka sani imaninka ya ragu. Tunda dai abu ne wanda annabi ya faɗa kuma mun yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin hadisai masu yawa, imani yana karuwa kuma imani yana raguwa. Manzon Allah ya ce mu lizimci du'a'i, Allah ya rika jaddada imani cikin zukatanmu. Malamai
sun tabbatar mana cewa akwai alamomi da kake iya gane cewa imaninka ya ragu a yanzu matukar ka kiyaye waɗannan alamomi har ma an rubuta littafai da yawa daga cikin waɗanda suka rubuta ire-iren waɗannan littafai akwai wani malami da ke Saudiya Muhammad bin Salih al-Munajjar ya rubuta littafi wanda ke nuna maka alamomi waɗanda in ka gansu to ka tabbata fa imaninka ya ragu sai ka yi hattara maza ka gyara kafin mutuwa ta cin maka Allah shi samu gane alama ta farko a wayi gari idan an yi wa'azi bai maka tasiri dusa ilin da aka wayi gari ayar alqur'ani da aka karanta ba ta sanya zuciyarka ta kada a karanta maka hadisin manzon Allah bai sanya zuciyarka ta kada ka karanta alqur'ani ba ka samun canji a rayuwarka to dan uwa ka kwanda sani kana tare da alama guda cikin alamomi da suke nuna imanin ka fa ya samu rauni Allah shi samu gane me Allah ya faɗa a suratu tauba aya ta 124 wa idza ma unzilat suratu faminhu wa idza ma unzilat suratu faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وإذا ما أنزل سورة الله يتي إذا أكسوكت سورة أزامن النبي محمد سورة تك أكسوكر من زن الله فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا ana samu daga cikin sahabbai wanda ke cewa waye cikin ku wanda saukan ita wannan suran ya zama dalilin da yasa imaninsa ya karu ashe kaga ita sura idan ta sauko ga manzon Allah takan ƙara imanin musulmi Allah madaukaki yace fa ammal ladina amanu waɗanda suka yi imani na gaskiya fazadatuhum imanan saukan wannan suran yana ƙara musu imani wa hum yastabshiruna kuma suna ta'albishir da juna Allah ka samu yi koyi da sahabban annabi Muhammad fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan saukan wannan sura ya ƙara wa masu imani imani inji Allah madaukaki wa amma alladhina fi qulubihim maradun الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون وأما الذين في قلوبهم مرض أما وأن دعوي تشوتا أتشكين زكاة تنسو سبحان الله ما سو إيماني القرآن ينك أرام سو إيماني إن جاء الله amma waɗanda akwai cututtuka cikin zukatansu shi alqur'ani baya ƙara musu imani fazadatuhum rijsan ila rijsihim yana dada ƙara musu datti a cikin zukatansu bi ma'ana karatun alqur'ani bai sa sun canza halinsu ba wama tuwahum kafiruna hadde suka mutu suna kafirai Allah shi mana kariya jama'a daukan maganar Allah da daukan maganar annabi Muhammad alamomi ne da suke gwada karuwar imani a zuciyan bawa da zaran an ce maka Allah ya ce sam'an wa ta'atan da zaran an ce maka annabi Muhammad ya fada sam'an wa ta'atan koda maganar nan ta saba wa wani malamin ku magana in ta manzon Allah ce ta dara maganar wani malami qala rasulullah idan akwai imani idan dai akwai imani da an ce maka Allah ya ce annabi ya ce wallahi baka da zabi to ka lura da kyau akwai hadisai waɗanda aka karanta maka na manzon Allah kake kyamansu zuwa yau ko babu
idan dai akwai magana ta annabi Muhammad wacce zuciyarka bata dauka ba, ka kwanda sanin cewa imani ya ragu a zuciyanka. Wannan ma'auni ne na ahlus sunna wal jama'a, babu sabani a tsakanin malaman sunna. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa لِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. يا أيها الذين آمنوا يا قوة دسك إيمان إن جاء الله مدوكك سورة الأنفال آية 24 استجيبوا لله وللرسول كو أمسى كيران الله كما كو أمسى كيران منزان الله إذا دعاكم لما يحييكم وعلموا كما كو سني إن كنكي أن الله يحول بين المرء وقلبه الله فايكا سني شامكي سكان متند زوجي يسا. سبحان الله. أكوي ونمالمي تكين تابعي عبد الله بن الشخير wallahi in ya karanta ayan nan kuka yake, sai ya fashe da kuka yana cewa Allahumma la tahul baini wa baina qalbi, ya Allah karka saka shamaki tsakani na da zuciyana. An ce maka Allah ya ce, annabi ya ce ka ki dauka ko, to gaba ka dan sai Allah ya sanya shamaki a zuciyarka, ko da kana sha'awar dauka din ba za ka iya ba. Allah shi mana kariya. وعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. كرك تنتشيوا أقيران الدفزا أتارا كجبان الله. كرك تنتشيوا دوان ديموتو. توفى الله متوك كيانا أجيا رانسا. أقيران الد الله تبارك وتعالى زي تارا كيومك تنبايا. ده هكذا زارن أنتي مكو الله ياتي النبي ياتي توك دوكا. In muka je suratu Yunusa aya ta 57, Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur وَشِفَاءٌ لِمَا بِالصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ يَا قَوْمُ تَنِي قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ حَقِيقًا وَأَذِي يَا زُمُكُ دَغَ وَجَنْ اللَّهُ مَحَلِّكُمْ. اللَّهُ كَسَامُ إِيَ دَوْكَنْ وَنَنْ وَأَذِي حَقِيقًا وَأَذِي يَا زُمُكُ دَغَ وَجَنْ اللَّهُ shine alqur'ani, wa shifa'un lima fi suduri kuma waraka ce game da cutar da take cikin kiraza, wa hudan alqur'ani shiriya ne, wa rahmatul lil mu'minina kuma rahama ce ga masu imani. Wallahi babu wa'azi kaman alqur'ani. Duk lokacin da aka ce ka karanta alqur'ani da kanka har ka rufe alqur'anin nan ka tashi baka ji wani canji a zuciyanka ba, akwai alamar tambaya a kanka. Kai tunani mai zurfi, imaninka ya samu na ƙasa. Duk sa'ilin da za a yi wa'azi a tashi, wannan wa'azi bai yi tasiri ma zuciyarka ba, wallahi ka kwanda sanin cewa imanin da ke cikin zuciyanka ya samu na ƙasa. Shi annabi Muhammad, yanda Allah maɗaukaki ya faɗa ɗin nan, da yake dama ya gaya mana ana a'lamukum billahi wa akhshakum lahu, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Don haka babu wanda alqur'ani yayi mata tasiri a zuciyarsa kamar annabi Muhammad. Wata rana sayyiduna Abubakar ya dube shi yace, ya rasulullahi qad shibta, har kai furfura, domin sa'o'i ne tsakaninsa da manzon Allah tazaran bayawa. Sayyiduna Abubakar ya ce kayi furfura da wuri ya Rasulullah. Annabi ya ce shayyabatni hudu wa akhawatuha,
qablal mashibi ka san abin da yasa nayi furfura kafin zuwan lokacin sa suratu hudu da ire-irenta dusa ilin da na karanta wannan sura sai hankali na ya tashi saboda tsabar tashin hankali na manzon Allah sai da gashin jikinsa ma yayi tasiri ya fidda furfura Allahu akbar ka duba silsilatu sahiha mujallal nabi shafi na 679 manzon Allah in ya karanta suratu hudu da suratul waqi'a da wal mursalati da amma yatasaaluna idha ash-shamsu kuwirat ka duba sunan tirmizi hadisi na 3297 silsilatu sahiha hadisi na 955 laqad shayyabat rasulullah limahtawathu min haqa'iqil iman me yasa wadannan surori suka sanya jikin manzon Allah ya canza malamai suka ce saboda abin firgita da razana abin da ke kada hankali da ke cikin wadannan surori ne ka dube su da kyau ka koma ka bude suratu hudu ka bude suratul waqi'a ka karanta wal mursalati da amma yatasaaluna idha ash-shamsu kuwirat ka sanya tunani mai zurfi akai idan akwai imani a zuciyarka dole hankalinka ya tashi annabi ya karanta suratu hudu sai ya taras aya ta 112 Allah ya ce masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir manzon Allah ya taras da wannan aya a suratu hudu fastaqim kama umirta ya kai Muhammad ka tsaya yanda Allah ya umurce ka wannan maganar kai tsaye Allah yake yin ta da manzon Allah ya kai Muhammad ka tsaya yanda aka umurce ka kuma ba kai kadai ba wa man taba ma'aka wanda ya tuba ya bi ka wanda ya karbi wa'azinka ya musulunta to shi ma ya tsaya yanda Allah ya umurce shi wala tatgau da kai da mabiyanka kar a samu kun ketare ka'ida innahu bima ta'maluna basir shi Allah yana kallon abinda kai da mabiyanka kuke aikatawa magana tana da tada hankali annabi ne fa Allah ke masa wannan magana da kai da mabiyanka ku tsaya yanda Allah ya umurce ku kar ku yadda ku ketare ka'ida kuma Allah ya ce masa innahu bima ta'maluna basir Allah mai gani ne game da abinda kuke aikatawa wannan magana sai ta sa hankalin manzon Allah ya tashi ai ba ta tsaya nan ba Allah ya ce wala tarkanu ilal ladhina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun wala tarkanu ila alladhina zalamu sannan kuma kar ku yadda a samu kun karkata mu azzalimai matukar aka ce wannan mutum azzalimi ne wanda ya cuci haƙƙi na Allah ko wanda ya cuci haƙƙi na bayin Allah kar a samu kana tare da shi kun inji Allah madaukaki wala tarkanu ila alladhina zalamu da kai da mabiyanka kar ku karkata al-imamu az-zamakhshari yace huwa al-maylul yasir ar-rukun dan karkatawa ka dan kar a same shi tare da kai ya kai Muhammad idan kuwa kuka karkata Allah yace fatamassakumun nar wuta za ta shafe ku baki dayan ku daga kai har mabiyanka thumma la tunsaruna wa ma lakum min dunillahi min awliya ba ku da wasu majibinta kuma bayan Allah thumma la tunsaruna sannan ba za a taimake ku ba kaga waɗannan ayoyi sun girgiza annabi Muhammad saboda haka manzon Allah ya furfura da wuri shin alqur'ani yana sanya rayuwarka ta canza ko kuwa a'a idan bai canzawa
to ka tabbata tare da kai akwai alama na raunin imani, kuma kar ka yadda daidai lokaci guda a tsawon rayuwarka har ka bar duniya a ce maka annabi ya ce ka ce ƙarya ne. La haula wala quwwata illa billah. Me Allah ya faɗa a suratul an'am, walau tara idh wuqifu ala an-nar, walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadzibu bi ayati rabbina نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبُ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونُ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. الله yace walau tara idh wuqifu ala an-nari, da zaka ga lokacin da aka tara mutanen banza a wutar jahannama, Allah ka sa ba mu cikin su. Faqalu ya laitana, su ce kaiton mu. Nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina, me zai hana Allah ya mai da mu duniya mu sake rayuwa har mu mutu? Wallahi ba za mu sake ƙaryata ayar Allah ko hadisin manzon Allah ba. Wa nakuna min almu'minina, mu kasance cikin masu imani. Bal badalahum ma kanu yakhfuna min qablu, badalahum ma kanu yakhfuna min qablu ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل. أبين دو سيكي قوي وا أدا چن أدوني أشيني ينزو أسيرين سيتونو أفيلين حساب دا سم قوي أبين أنشي قدنقو أن كل شر زا أتشوتد سنر النبي محمد زا أقل زا مباين الله تو ينزو أسيرياتونو. Walau ruddu, Allah yace kuma ma'ana cewa da suke wai da za a mai da su duniya za su gyara halinsu, Allah yace magana ce kawai, da za a mai da su duniya la'adu limanuhu anhu, da sun sake abin da aka hana su. Wa innahum lakazibuna, makaryata ne kawai. Wallahi ayoyin nan suna da ban tsoro. Duk wanda zai ƙaryata ayar Allah da wanda zai ƙaryata sunnar manzon Allah, wannan mutumin rayuwarsa tana cikin haɗari. Wallahi in baku labari, ka duba siyaru a alamin nubala mujallal na hudu shafi na 446. Akwai wani malami ana kiransa Ibrahim bin Bashar, ya karanta waɗannan ayoyi. Walau tara idh wuqifu ala an-nari faƙalu ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal badalahum ma kanu yakhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Wannan malami cikin malaman farko gama karanta ayoyin nan ke da wuya ya faɗi ya mutu saboda tashin hankali maganar da ke cikin ayar. Duk mutumin da zai ƙaryata ayar Allah da wanda zai ƙaryata maganar manzon Allah, Allah maɗaukaki ya ce sai an tara su a wutan jahannama suke nadama. Wallahi malamin nan yana gama karatun sai ya faɗi ya mutu. Ali ibn al-Fubayl yake cewa ina cikin waɗanda suka yi jana'izar wannan malamin, Allah ya masa rahama. Allahumma jaddidil imana fi qulubina. Alama ta biyu da take nuna cewa imaninka ya samu rauni shine a same ka da kasala wajen ayyuka na ibada. Babu mamaki da can kakan yi kokarin nafilfilo kafin a yi sallan azhar, kuma bayan an gama kafin a yi sallan la'asar, bayan maghrib, sannan kakan tashi cikin dare a samu qiyamul layl koko a yi sammako zuwa masallaci, kana cikin waɗanda suke tsayuwa a sahun gaba. Babu mamaki a da can kana kokarin sallan walha, amma duk waɗannan a yanzu baka yin su saboda shungulla sun yi yawa. Me Allah ya siffanta munafikai alaramma, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا
يذكرون الله إلا قليلا إن المنافقين يخادعون الله منافقين سنة يودرن الله الله كسابا مچكنسو وهو خادعهم الله زي ميدا يودرن نان أكنسو وإذا قاموا إلى الصلاة إن سنة يا صلاة قاموا كسالة سنة أيوة دا نوين جيكي دا كسالة يراؤون الناس صلر ما سنة ينتني دم متاني سغني ولا يذكرون الله إلا قليلا basu tuna Allah face lokaci kadan suratul nisa'i aya ta 142 malamai sun ce yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fada magana dai haka nan take imani yana karuwa a lokacin da ka ƙara aiki sannan imani yana raguwa lokacin da ka rage aiki yanzu da baka iya nafilfilu na'am nafila dai ba farilla bace amma idan da can imanin naka ya haura sama to yanzu da kabar nafila fa ya dawo kasa domin duk sa'ilin da kake aiki karuwa yake in kuwa ka rage sai shi ma ya ragu da can ka tsaye da sunna an ganka da gemu yanzu ka share to imanin ya ragu da can ana ganin ka wurin wa'azi yanzu baka zuwa da can baka jin kida yanzu har motarka kasussuka ne na kide-kide ire-ire da yawa to duk sa'ilin da mutum yake raguwa ta wajen kokarin sa game da ayyuka na ibada imanin nasa fara raguwa yake bare akan samu waɗanda suke da dukiya sun kasa tafiya su yi aikin haji wannan alama ce da take nuna cewa imanin su yana da rauni ana samu mutumin da bai kokarin zuwa sallar jami'i bare ma a same shi a sahun farko ga hadisin manzon Allah yana cikin sahihut targhib hadisi na 510 la yazalu qaumun yata'akharuna an as-saffil awwal hatta yukhlifahumullahu fin dari wasu mutane ba za su gushe ba ba sa kokarin zuwa sahun farko a kullum jinkiri suke su koma sahun na karshe manzon Allah ke cewa waɗannan ba su gudun Allah ya basu cikin wuta kaga dai tsayuwa a sahun ai ba tilas bane amma yau da gobe idan ka saba jinkirin zuwa jami'i to yau da gobe sai an waye gari ba a samun kama a masallacin baki daya shi kuwa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin alqur'ani ce mana yayi wasari'u ila maghfiratin min rabbikum ila maghfiratin ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الله مدوككي يتي سارئوا إلى مغفرة من سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كأرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم الله يتي سابقوا إلى مغفرة كدنغ رجي رجي كدنغ تيري تيري وجنة من غفران الله to abin da za a samu rahamar Allah wajen aikata shi kar a taras da kai a baya inji Allah madaukaki ku dinga tsere tsere wajen neman gidan aljanna arbuha ka arbis sama'i wal ardi uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi fadin ta ya kai fadin sama da kasa a suratu ala imran ko yace arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin fadin ta ya kai fadin samai da kasa Allah yayi tanadin gidajen aljanna ga mutanen da suke kiyaye dokokin sa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wannan falala ce ta Allah da Allah ke bata ga wanda ya nufi Allah ka samu na cikin masu samun aljanna wallahu dhul fadlil azim al-imam muslim ya ruwaito hadisin da yake gwada
kokarin sahabbai wajen rige rige game da samun alkhairi. Anas bin Malik yana bada labarin yakin Badar. Lamma danal mushrikuna qala, ga kafirai ne sun tinkaro, za a gwabza a yakin farko shine yakin Badar. Lokacin da kafiran nan suka wato nufo inda musulmai suke, annabi sai ya ce masa sahabbai, kumu ila jannatin arbu hassamawatu wal ardu, to sahabbai ku zabura ku miƙe ga gidan aljanna, can tana zuwa. Aljannan nan fadinta ya kai girman sammai da ƙasa. Umairul Ansari yana zaune ya ce, ya Rasulullah, jannatun ardu hassamawatu wal ardu, gidan aljanna fadinta ba kaman garinmu ba, ba kaman ƙasarmu ba, ya kai fadin sammai da ƙasa. Manzon Allah ya ce, ƙwarai kuwa ba a gwada fadin aljanna da duniya. Sai ya ce, bahin bahin chabdi, aljanna ta yi fadin sammai da ƙasa. Manzon Allah ya ce, ma ya hamiluka ala qaulika bahin bahin, me yasa ka ce chabdi? Kala sai ya ce, wallahi ya Rasulullah, ban faɗi wannan kalma don komai ba, illa raja'ata an akuna min ahliha, fata nike Allah ya sa ina cikin masu shiga wannan aljanna. Sai annabi ya ce, fa innaka min ahliha, ai kana ma cikinsu. Da ya ji wannan maganar, maganar ta yi daɗi kamar kai ne ka ciro goro. Fa akhraja tamratin, sai ya ciro wasu ƴan dabinai ya kama taunansu, ya yi shuru. Ba sai an gaya maka ba zuciyarsa yadda take faraƙal. Manzon Allah ya ce masa, ma yana cikin ƴan aljanna. Can sai ya ce, kai la in ana hayitu hatta a kula tamrati hazihi la hayatan tawila. Ai in na zauna wai sai na gama cin dabinon nan da na ƙirga kafin in je aljannan nan, kai zan yi tsawon rai. Rayuwar tana da tsawo. Sai ya watsar da dabinon bi makana ma'ahu minat tamri thumma qatalahu, ya fada filin fama hatta kutila, nan yayi mutuwar shahada. Allah shi kara masa yarda. Ka duba sahihu Muslim hadisi na 1901. Wannan ita ce siffar mutanen kwarai waɗanda suka yi zamani da annabi Muhammad. Da zaran an ce ga aiki na alkhairi ba su jinkiri. Duk wani abu da zai sa su samu aljanna gaggawa suke, garaje suke, sauri suke, yanda Allah ya musu umarni a cikin Alkur'ani saboda koyi da annabawan Allah. Ka duba labarin annabi Musa, lokacin da Allah ya buƙaci yana son ganawa da shi. Sai gashi ya taho, wa ajiltu ilayka rabbi latarda, yace wa ajiltu ilayka rabbi latarda, na gaggauta zuwa ne gare ka saboda ka yarda da ni. Allah yace, ina buƙatar ganin ka saboda za a bashi littafin At-Taura. To kamar kai ne a ce ina son ganin ka gobe. Sakon na isowa sai gashi ka zo. Allah ya ce, to kai lokacin ai bai yi ba. Ya ce, to na zo ne saboda ka yarda da ni ya Allah. Allah fake bukatan ka yi wani abu saboda ka samu aljanna, sai aka same ka a baya. Za a tafi wa'azi ban da kai, za a yi wani aiki na alkhairi ban da kai. Idan ana maganar annabawa ba a kawo magana akan sanyin jiki. Duba tarihin annabi Zakariya, yanda Allah ya bamu labari a suratul anbiya. Wa zakariya izna da rabbahu rabbi la tazarni farda, izna da rabbahu rabbi la tazarni farda wa anta khairul warithi. Wa zakariya, annabi Zakariya lokacin da ya kira Allah tabaraka wa ta'ala don wata bukata tashi, izna da rabbahu rabbi, ya Allah la tazarni fardan, kar ka kyale ni makadaici ba tare da na samu haihuwa ba. Haihuwa rahama ce babba. Wa anta khairul warisina, ko da shike kai ne mafificin masu gado, amma dai ina da kwadayin a bani da. Shin wannan addu'a tashi an karba? Fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa anṣalahna lahu zawjan innahum kanu yusari'una fil khayrat.
خيراته ويصارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين شكرا قوم كان روكم الله هل يو بابو چنجي كاسن دليلي ككوما القرآن kana ta addu'a abani abani annabi zakariya yace Allah ka bani da karka bani makadaici duk da shike na sani kai ne mafificin masu gado amma samun haihuwa rahama ce babba ni ko ina da kwadayi wajen ka fastajamna lahu take muka amsa masa wa wahabna lahu yahya muka yi masa kyautan da Allah ya ba mu dan suna da kansa annabi yahya alaihi masallam وأصلحنا له زوجه مك جارا مسما تسا تسا مهي هو مي يسا الله يأمس الدعاء النبي زكريا ننتاكي الله يتي إنهم كانوا يسارعون في الخيرات سوود سن كسن سنة ققاوة وجن أيوكان الخير ونشيني دليل دوانا أيكينا الخير باكا سهنغبا سنن بكاتا تسا ميك كاتاق هنو الله كباني a masallaci ba a ganin ka wajen jami'i babu mamaki sallar juma'a amma baka samun damar yi idan kana da bukata wajen Allah to a same ka gaba wajen ayyuka na alkhair wa yad'una na ragaban wa rahban wa kanu lana khashi'in annabi sallallahu alaihi wa sallam a riwaya ta al-imam abu daud hadisin yana sahihul jami' as-saghir hadisi na 309 منظم الله يتي أتؤدى في كل شيء خير إلا في عمل الآخرة نوين جيكي أنا سنسى قدن أدم أما بند أيكين دي دنگن تلاهرة إنجي منظم الله إذا أكتي ونن أيكيني دزا أيدن أسامو كياما تو كر أساميك دا جنكيري كر أساميك دا سيبي kar a same ka da nauyin jiki a same ka sahun gaba Allahumma jaddidil imani fi qulubina alama ta uku wacce take nuna raunin imani a zuciyarka shine an waye gari baka neman ilimi ilimin da in ka neme shi ne zaka samu karfafa tsoron da kake ma Allah tabaraka wa ta'ala wannan ilimi in ka neme shi ne imanin ka zai karu sai aka wayi gari babu ruwanka da neman ilimi a suratu fatir Allah ya ce wa minan nasi waddawabi wal an'ami mukhtalifun alwanu كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَّن تَبُورَ akwai saura har yanzu لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ innahu ghafurun shakur wa minan nasi waddawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kaduba halittun allah ya ishe ka tuna girman allah dabbobi ga sunan halittar daban-daban mutane halittar su daban-daban sai allah ya ce innama yakhsha allah min ibadihi alulama ai masana su ne kadai suke tsoron Allah cikin bayinsa wannan magana ba ta baka tsoro in ana batun masu tsoron Allah Allah ya ce to fa su ne malamai inna allaha azizun ghafur lalle Allah mabuwayi ne mai gafara in dai aka neme shi gafara Allah tabaraka wa ta'ala yakan gafarta innal ladina yatluna kitaballah wadanda suke iya karanta littafin Allah wa aqamu ssalata suna tsaye da sallah
wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyarwa da dukiyar da muka ba su, su ɗebi arzikin da muka ba su, su ba da shi sadaka, su ba da shi kyauta, sirran wa alaniya, su bayar a ɓoye, su bayar a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce waɗannan suna fatan wani fatauci, wani ciniki wanda ba a samun asara a cikinsa, don duk wanda ya ba da taimako domin Allah bai yi asarar dukiyansa ba. Liyuwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi, lallai Allah zai cika musu ladan ayyukan da suka yi a duniya, Allah madaukaki ya musu ƙari, min fadlihi daga falalarsa, innahu ghafurun shakur, lallai Allah mai yawan gafara ne, kuma Allah mai godiya ne ga bawa. Idan ka yi ma Allah ibada a ranar tashin kiyama, wane kai ne ka yi ƙoƙarin ibadan nan ko eni ne? To na gode, shiga aljanna. Allah ka samu na ciki. Jama'a, imanin mai ilimi ba daidai yake da imanin jahili ba. Wa ya faɗi wannan maganar Allah da kansa, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama fala yastawi fil imani alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, hazzuhu min ad-dini at-taqlidu faqat. Jahili in ka tambaye shi addini zai ce maka naga ana yi, ba na karanta ba. Yo, da imaninsa da imanin mutumin da yayi karatu ba su zama daidai. Allah yayi tambaya, amman huwa qanitun ana allayli, huwa qanitun ana allayli sajdan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Allah yayi tambaya, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, sam ba za su zama daidai ba. تذكر أولو الألباب. الله ده كان سيتنبيا, أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي. وأن متمن يا تاشي تيكين داري إبادة يكي ينا صلى ينا بوتان الله تبارك وتعالى. مي يسا يكي إبادة نا أتيكين داري باب مي غنين سبند الله. Yahzaru al-akhira, saboda hattara game da haduwa da Allah a ranar tashin kiyama. Wa yarju rahmata rabbihi, kuma yana fatan ya samu rahamar Allah mahaliccinsa. Allah yayi tambaya da kansa, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ka tambaye su shin waɗanda suke da ilimi suna zama daidai da waɗanda ba su da ilimi? Innama yatazakkaru ulul albab, masu hankali kadai suke tunadi. Allah ka samu gane. To mu yi karatu, karatu shike karfafa imani a zukatanmu, saboda imanin mutumin da ke karatu ya bambanta da imanin mutumin da bai karatu. Alama ta hudu da take gwada raunin imani a zuciya shine a samu mutum yana da rowa, a same shi da mako kuma ga rowa. To kaga wannan siffa, wallahi siffa ce da take nuna na kasar imani ga musulmi, inda duk aka ce wani marowaci ne, to karka suranta imani cikakke a zuciyarsa. Wannan magana ba tamu bace, magana ce ta annabi Muhammad rawahu al-imam an-nasa'i wa huwa fi sahih al-jami' as-saghir, hadisi na 2678. Annabi ya ce, la yajtami'u shuhhu wal iman fi qalbi abdin abadan, da imani da mako ba sa haduwa a zuciyar bawa har abada. In dai aka samu rowa a zuciya, manzon Allah ya ce wannan zuciyan babu imani. Subhanallah. Jama'a, mu guji wannan siffa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda ya inganta dan ya nuna masahabbai hadarin rowa, yace musu, iyyakum washuhha fa innama halaka man kana qablakum bishuhhi, ina muku gargadi game da mako rowa, abinda ya halaka magabatan ku fa shine wannan siffa. Amarahum bil bukhli fa bakhilu, mako
haƙƙi na Allah madaukaki kuma ku ringa bada haƙƙi na zumunci. Ka duba Sahihul Jami'i Saghir hadisi na 2678. Babu abin da yafi tsanani wala ablaga min kalamillahi fi hadha sha'an qala azza wa jalla fi surati Muhammadin. Ka duba suratu Muhammad aya ta 38. Ha antum haula'i tud'auna, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa in ما يبخل عن نفسي والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. ها أنتم هؤلاء كودنن فالله يتدعون أكيد كرمكم أنا تمخوا أزيباب دريبارنا ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah, ku taimaka da dukiyanku a hanyoyi na Allah, gina makaranta, masallaci, ayyuka na alkhairi. Faminkum man yabkhal, amma cikin ku ana samun wanda ke rowa. Wa man yabkhal, to wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, ya maransa. Kar ka dauka in ka ba ma Allah, Allah zai samu dukiya. Wallahu alghaniyyu, tuni Allah mawadaci ne. Wa antumul fuqara'u, ku ne mabukata. Wa in tatawallaw, in kun juya baya, wata dama ce Allah ya baku don ku samu rahamarsa. In kun ce ba za ku taimaki addini ba, kar ku yi tamanin addinin zai mutu. Yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza ku ne ya kawo wasu. Thumma la yakunu amsalakum, sannan waɗancan ba za su zama kamar ku ba. Don haka in kayi, kayi makanka ne. Allah shi sa mu gane. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. علامة تبير إتتيرين الزنوبي دم متمن دكاغينا رين الزنوبي وانا متمن حقيقة إيماني ينا دروني أزوجي يسا بابو شكا كار كدو بجير من زنوبي كدو بجير من واندا اكي سابا مشيني الله دم هكا بابو وانك أرمين زنوبي غمي إيماني tunda dai Allah tabaraka wa ta'ala ake saba ma, kamata yayi kai hattara. Manzon Allah yake cewa la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin amsali jibali tihama bidan. Yana gaya wa sahabbai, wallahi akwai wasu jama'a cikin mutane na a ranar tashin kiyama za su taho da lada mai yawa kamar duwatsun tihama. Fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura, sai Allah ya maida ladan da suka samu gaba daya ya zama kura abin budarwa. Nan take Sauban, sahabin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi sifhum lana, ka siffanta mana waɗannan mutanen. Jillahum lana, Allah na kuna minhum wa nahnu la na'lam. Ya manzon Allah, ka siffanta mana waɗannan mutane, ka gaya mana yanda suke, saboda kar mu kasance cikinsu alhali ba mu sani ba. Manzon Allah ya ce, amma innahum ikhwanukum, yan uwanku ne. Wa min jildatikum, fatarku guda. Wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khuduna, su tashi cikin dare su kama ibada yanda kuke yi. Amma bambancin ku da su, walakinnahum aqwamun idha khalaw bi maharimillahi intahakuha. Abin da ya bambanta ku da su, duk sa'ilin da suka keɓe wuri guda, in sun ga wani haram ba za su kyale ba. Musulmi ne, ana sallah wuri guda da shi, babu mamaki ana aikin hajji da shi, a yi azumi da shi, a taru wajen wa'azi da shi, idan ana lancin a yi da shi, ya ba da dukiyarsa wajen hidima. Amma da ya keɓe ya ga shi kaɗai ne, ya ga wata dama na zina, to fa zai aikata. Manzon Allah ya ce, duk mutumin da zai keɓe ya taka dokan Allah, wannan mutumi a ranar tashin kiyama Allah zai tara ladan ayyukan nashi. Na'am, an same shi cikin masu sallah, cikin masu azumi,
cikin masu ayyukan haji yana zuwa wa'azi an tara ladan annabi yace girman sa ya kai dutsen tihama sannan sai Allah ya murkushe ladan ya nike shi ya maida shi ya zama kura abin budarwa ba shi da amfani saboda zuciyarsa imanin sa yana da rauni idan dai zai kebe wuri guda ya saba ma Allah tabaraka wa ta'ala to ayyukan sa ba su da amfani hadisin nan riwaya ce ta Ibn Majah tana cikin Sahihul Jami' as-Saghir hadisi na 528 don haka Abdullah dan Mas'ud yake siffanta halin munafiki yana cewa innal munafiq innal mu'mina yara zunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi shi mu'mini kullun yana duba girman zunubi baya raina aikin sako gani yake kamar yana zaune a gindin wani dutse wannan dutsen jimawa kadan zai mirgino ya halaka shi wa innal fajira yara zunubahu kazubabin marra ala anfihi faqala bihi hakaza munafiki kuwa yana ganin akwai karamin zunubi saboda haka duk saban da yake ma Allah kamar kuda ne yazo daidai hancin ka sai ka sa hannu ka kore shi ka duba sahihul bukhari wannan hadisin yana ciki yau da gobe bai bar komai ba inji bahaushe don haka ka daina raina sabon Allah komai kankantan zunubi yau da gobe kana yin sa yana sanya zuciyarka ta kekashe ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاب ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما تفجر منه الأنهار وَإِنَّ مِنَ لَمَا يَشَقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنَ لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ مُكِيَّةَ زُوْجِيَرْمُ تَزَمَّ إِلِنْتَ يَهُودُ Yahudawa Allah ke magana akan su a suratul Baqara aya ta 74 thumma qasat qulubukum min ba'di zalika Allah ke ce musu to daga bayan haka sai zukatanku kuma suka kekashe fahiya kal hijara zukatanku sun waye gari kamar duwatsu Allah kamar na kariya da siffa irin ta yahudu Allah da kansa ke siffanta zuciyar ba yahude yace ta kekashe ta zame kamar dutse saboda karfi au ashaddu qaswa kai karfin zuciyar ba yahude yafi dutse tauri inji Allah tabaraka wa ta'ala me yasa wa inna min alhijarati dumin duwatsun iri iri ne dama ya tafajjaru minhu alanhar akwai dutsen da ake samun koramu na fita karkashin sa ashe kaga kenan ba kurman dutse bane wa inna minha lama yashaqqu fa yakhruju minhu alma akwai dutsen da ke tsagewa a samu ruwa a cikin sa wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah akwai dutsen da ke gangarowa saboda tsoron Allah ita kuwa zuciya ta bayahude ta bushe maganar Allah ba ta shiganta wa mallahu bighafilin amma ta'malu Allah bai kasance a rafkane game da abin da kuke aikatawa ba me ke sa zuciya ta kekashe shine naciya akan sabon Allah ka nace mu zunubi ka ki barin wannan zunubin ka tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala malamai suke cewa idan mutun zuciyarsa ta kai ga kekashewa to wa'azi bai mata tasiri duk irin wa'azin da za a yi a duniya bai sanya wannan zuciyar ta canza yadda Allah madaukaki ya siffanta zuciya ta bayahudi me yasa Allah ya sanya wannan aya a cikin alqur'ani saboda ya zama wa'azi ga mabiyan annabi Muhammad in kun yi irin yadda yahudu suka yi kuma fa zukatanku za su kekashe irin na yahudu domin kuwa alqur'ani littafi ne na annabi Muhammad littafi ne na mabiyan manzon Allah ba yahude ba shi da rabo a cikin sa idan Allah ya sanya wata magana a cikin alqur'ani wannan magana abin lura ne ga mai hankali muddin aka ce ma zuciya ta kekashe wa'azi bai mata tasiri za a yi mutuwa wannan mutuwar ba za ta sa zuciyar nan wato ta samu tasiri ba
وربما حمل الجنازة بنفسه باب ما ماكي ما أسامو متن ينا چكين ودن دا سكت وكيغاوان دا كنسا وواراها بالترابي أكا جيما قبرتا أكا بني تاردشي أنا تاشي دا يادو كموتا سزيت في إندا واتوكارو وستكي الله شمد كاريا سبحان الله سيره بين القبور كسيره بين الأحجار ينا تفيات أكانن قبربورا tafiyar da yake yi ba tafiya ce ta mutumin da yake samun la'akari ba yana tafiya ne kamar mutumin da ke ratsa duwatsu gashi dai kaburbura ne wanda nan wa'azi ne gare shi amma ba zai gane ba Allahumma jaddid al-iman fi qulubina alama ta shida kame da duniya gabanka dare da rana ba ka da wani aiki sai neman duniya ba ka tunanin lahira to annabi ya faɗa mana yake cewa inna li kulli fi ummatin fitna wa fitnatu ummati almal kowace al'umma da fitinar da Allah ya sanya mata ni al'umma ta fitinar ta fa ita ce dukiya hadisin yana cikin littafin al-Imam at-Tirmidhi hadisi na 2336 yana sahihul jami'i saghir hadisi na 2148 yadda manzon Allah ya faɗa inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal haka Allah yake cewa a suratul anfal wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun adhim wa alamu kusani annama amwalukum dukiyanku wa auladukum da ƴaƴanku fitina ce inji Allah tabaraka wa ta'ala kana neman lada mai girma to ka koma ga Allah inda hali yi kokari dukiyar kan nan ta bace ta kare a wajen hidimar addini kafin ka bar duniya dole za a yi ɗayan biyu ko dai ka bar dukiyar ko ta bakka zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب يا عباب له دان كان سن دوكيا باب وانا دان آدم دا ذاك غني وانا بي سن دوكيا sha'awa ce da Allah ya kawata masa a cikin ya kawata ma dan adam a zuciyarsa zuyina linnasi hubbush shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min al zahabi wal fiddati wal khayl al musawamati wal an'ami wal hars dan adam Allah ya kawata masa sha'awar mace a zuciyarsa sha'awar samun haihuwa tara dukiya samun dawakai dabbobin ni'ima shanu awakai mutun ya tara wal harsi Allah ya ce da amfanin gona dalika mata'ul hayati dunya wannan shine dadin rayuwar duniya inda duk ka samu dan adam ka tambaye shi menene kake so a duniya bai wuce waɗannan da Allah ya kirga karshen magana wallahu indahu husnul ma'ab kyakkyawar makoma tana wajen Allah qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum أُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ والله بصير بالعباد الله يجي قل أنبئكم بخير من ذلكم كنا سوء باكو لاباري أبن دي في الخير في يدا ودن چند أكا كرغا سيدي باكو ويكي سامو با للذين تقوا عند ربهم ودن دا سكا كيا يدو كوكين الله أبن دي في الدن إمد دا أكا كرغا دن إتشي جنات تجري من تحتها الأنهار gidajen aljanna
خالدين فيها أساك الجنة أتي بابرا نرفتا ننزاك دوما وأزواج مطهرة قامتا ما سسركي ورضوان من الله سننقاش أنسى ميردن الله الله بزي ساكي فشيدة كي بحر أبدا دوان ديش جدن الجنة الله بي ساكي فشي دوان نمتمي حر أبدا والله بصير بالإباد وكثير من الناس ينساق وراء الزوجة في المحرمات وينساق وراء الأولاد منشغلا عن طاعة الله كرك يدع سامو أدليل ما تنك أمبر قسكيا كرك يدع سامو أدليل أنك أمبر أيكينا الدين وان دوان نصفة تتبت غريش تو حقيقة يا سامروني تكين إيمان سا اللهم جدد الإيمان في قلوبنا علامة تبكوي إتتي بوري wanda galibin mutane ba ka raba su da shi buri yana hana mutane ayyuka na addini ya fita ina za ka aiki ina ka dawo aiki ka je makaranta wannan sai yara da mata to rubbama ya waddu allazina kafaru law kanu muslimin sarhum ya'kulu wa yatamattu ya'kulu tamattu wa yulhihim lamal fasawfa ya'lamun rubbama ya waddu allazina kafaru Allah yace to akwai dai tamani a kiyama wadanda suka kafirce za su yi fata laukanu muslimina ina ma sun miƙa wuya misali da kafirai aka ce zarhum ka kyale su ya'kulu su ci wa yatamattu su dan ji dadin duniya wayulhihimul amalu sannan buri ya shagaltar da su fa sawfa ya'lamuna da sannu za su sani annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam A hadisin al-Imam Ahmad cikin al-Musnad yana sahihul Jami'i Saghir hadisi na 1781 yace masahabbai inna akhwafa ma akhafu alaykum ittiba'ul hawa wa tulul amal kun san abinda nafi jin tsoro gare ku bayan na tafi manzon Allah ke gaya masahabbansa abinda nafi jin tsoron sa akan ku bayan tafiyata ita ce bin son zuciya da kuma tsawwala buri kun ga abubuwa biyu din nan daga cikin dabi'u na dan adam babu dabi'ar da nake tsoranta akan al'umma ta fiye da su son zuciya da dogon buri fa amma tiba'ul hawa fayasuddu anil haqq idan aka dauki son zuciya manzon Allah yace yana hana mutun ya bi gaskiya domin dama da gangan yake yi san zuciya yana hana bin gaskiya wa amma tulul amal fayunsil akhira tsawon buri ko shi yake sa mutun ya manta makomarsa ta ranar tashin kiyama kaga ya tsaya ka inda na'in ibada yana kokarin neman dukiya baya tunanin cewa mutuwa tana iya cin masa ko yau ko gobe kamata yayi a ce ka raba hankalinka gida biyu rabi yana lahira rabi kuma yana duniya karka yadda ka mai da duniya ita ce gabanka ba a samun ka cikin ayyuka na alkhairi akwai wani hadisi al-Qudsi wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito yake cewa inna Allah azza wa jalla qala Allah madaukaki ya ce inna anzalna al-mala li iqamis salati wa ita'iz zakat mun saukar da dukiya ne saboda a samu damar tsaida sallah da bada zakka ولو كان لابن ادم واد لا احب ان يكون اليه سان دان ادم دا اتي ذا اتارا مسا دوكيا مي يوان غسكي دا سي ياي بورين ادد قارا مسا ونن دوكيا ولو كان له واديان دا ذا اتي ينا دا وني كوري غدا بيو تيكه دا زيناري دا ازرفا لا احب ان يكون اليه ما ثالث دا ياي بورين اتي انا ما wannan kwari da aka bani na zinare ya zamanto guda uku ne ba guda biyu ba wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab thumma yatubu Allahu ala man taba babu abin da ke cika zuciyar dan adam banda turbaya kasan kabari amma buri bai rabuwa da dan adam kullun fatan ka shine ka tara dukiya
ka manta cewa akwai ajali da Allah madaukaki ya sanya a gabanka. Wannan ajali yana iya zuwa maka kana kwance kana bacci kai tazarci, ba za ka farka ba sai a ranar tashin kiyama. Tana yiwuwa ka fita ka tafi aiki, kafin ka isa wajen aikin motan ta fadi ka mutu. Dubu sun yi irin wannan mutuwa, kuma dan ka mutu ba abin mamaki bane. Tana yiwuwa gobara ya kama ka mutu a cikin wannan gobara, babu mamaki ma ruwa za ka sha ya kware ka. Dalilin ajalinka kenan. Ka taba tunani kuwa akwai lokacin da zaka bar duniya? Manzon Allah yace to shi yasa nake tsoron buri ga dan adam. Fa innahu yunsil akhira, yana sa mutun ya manta lahira, ya manta makomarsa. Ka duba Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 237, Ibn Hajar yake cewa arba'atun min ash-shaqa'i, abubuwa hudu suna daga cikin wato shakawa, kekashewar zuciya, alamar tabewa ta dan adam. Jumudul ayn, sandarewan ido, ya zamanto wannan idanu tausayi bai sanya shi ya fidda kwalla, tunanin haduwansa da Allah bai sanya shi ya fidda kwalla. Inda duk aka samu idan mutum ya sandare, to wannan alama ce da take nuna ya tabi, Allah shi kare. Wa qaswatul qalbi, da kuma kekashewar zuciya, zuciya ta bushe ko an yi wa'azi ba ta dauka, wannan zuciyar ba a samun tunanin lahira a cikinta. Yace wa tulul amal, na ukun su shine tsawon buri. Wal hirsu ala dunya, da kuma kwadayin a tara dukiya, wanda duk ya hada sifofi hudun nan. Yace to ya hada alamomi na tabewa, Allah shi mana kariya akai. Wa yatawalladu min tulil amal alkaslu an ta'a, malamai suka ce alama da take ga mutumin da ke da dogon buri, zaka samu duk wani aiki na biyayya ga Allah ko annabi Muhammad ba a samun sa a sahun gaba. Wat taswifu, duk wani aiki na alkhairi yakan jirkinta shi yace sai gaba. War ragabatu fi dunya, da kwadayin duniya. Wan nisyanu lil akhirah, da manta lahira. Wal qaswatu fil qalbi, sannan karshen ta kekashewar zuciya. Allah madaukaki ya mana gargadi, alam ya anil ladina amanu an taksha qulubuhum, alam ya anil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alhaq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Alam ya ani lilladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga masu imani. An takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, a samu zukatansu suna tawali'u game da zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma nazala min alhaqqi, da abinda Allah ya saukar na gaskiya, lokaci bai yi ba da za a yi wa'azi ka ji zuciyarka ta yi laushi, rayuwarka ta canza. Wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu, وما نزل من الحق ولا يكون كالذين اوتوا الكتاب من قبل, kada fa su kasance kamar wadanda aka ba su littafi kafin zuwan annabi Muhammad, ahlul kitabi. فطال عليهم الامد, lokacin da zamani yayi tsawo, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka kekashe. وكثيرٌ منهم فاسقون, da yawa cikin su aka waye gari sun zama fasikai. Yana da kyau a ce wa'azi yana maka tasiri a zuciya, Allah shi samu gani. Allahumma jaddid al-iman fi qulubina. Mallan ya ce ya kamata mu tsaya. Alamomin kuwa da nayi tunanin ko zan gaya muku guda 70. Allah shi sa albarka cikin 7 da muka fada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأنا الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن وأولات الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا